Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi akan Umar M Sharif tare da matan Kannywood Umar M Sharif ya siyo wata zazzafar waƙa wadda a yanzu muka garzo muku da ita cikin YouTube channel mai albarka mai suna Hausa 24 TV. Cikin shahararren wannan jarumi Umar M Sharif da kuma jaruma Mummy Gombe da kuma sauran jaruman mata wanda a yanzu muka kawo muku sharhi akan wannan fitacciyar waƙar tashi, inda M Sharif a cikin wannan waƙar tashi yake yin wanka amma atamfa, inda wankan atamfa kuma yake mafi kyau sosai, inda mai sauraro sai ma ka kalla. Ina masoya Umar M Sharif maza da mata za ku so ku ji daɗin wannan fitacciyar waƙa. Muna so idan kuka ji wannan fitacciyar waƙa ko da ma ba ku ji ta ba, muna so ku daure ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ku ringa samun shirye a alƙalar lokaci da zarar mun ɗora. Wannan fitacciyar waƙa wadda M Sharif ya yi, ya haɗa manyan jarumai na 'yan Kannywood wanda suke tashe a yanzu, musamman wannan shekara wadda muke cikinta. Wa'annan jaruman mata wanda Kannywood ne take alfahari da su a wannan shekara wadda muke cikinta 2024, wanda wannan mata na Kannywood sun daɗe suna taka rawar gani, musamman Maryam Yahaya a cikin wannan sabuwar shekara ta 2024. Mun gode sosai.